Are you ready? One salon. Mr Hariss. Let's go. Yeah. Baby oh, kece zabin zuciya, kece tauraruwa. A zamanin nan wallahi ba wacce ta kai ki. Kin hadu kin cika kin gama taruwa. Duk wanda ya ganki sai ya kawo gaisuwa. Baby oh, baby oh, kece sarauniyar matan zamanin mu. Duba kwalliya, duba dressing, idan ki fito kowa sai ya dalla. Like a Instagram ke ake kallo, a TikTok ke ce ke trending. Kyawun ki ba na karya bane, original ne. Hatta network gidan ya dauke ganin ki yake dawa. Muryar ki kamar iPhone ringtone, tafiyar ki kamar ana busa sarewa. Zo mu yi soyayya ta zamani, ba yaudara sai dai jin daɗi. Ina masoya ku fito, ina yin rawa ku fito. Wakar ta tashi kidan yana raka jiki, Mr Hariss ya buga ni na rera. Baby oh, kece zabin zuciya, kece tauraruwa. A zamanin nan wallahi ba wacce ta kai ki. Kin hadu kin cika kin gama taruwa. Bai rawa, duk wanda ya ganki sai ya kawo gaisuwa. Baby oh, yeah, baby oh, kece sarauniyar mata zamanin mu. Zuciyata ta gama amincewa, soyayyar ki ta wuce wasa. Ko da kudi na ya kare ke ce jarina, ke cari ki din farin ciki na. Ki bani dama in nuna miki so, bana son na baya ki nake so yanzu. Baby ki saki jiki ki danna na kine, takarawa girgiza kowa ya gani. Kidaya na gidigim gidigim, zuciya tana dum dum, soyayya tana zafi zafi. Baby ke ce buta buta. Baby oh, kece zamanin mu. Mr Hariss on the beat.